Ina zuba maganin ƙwari, da na lura gonata akwai barazanar ƙwari, ina amfani da cypermethrin domin maganin ƙwari kamar tsutsa da kuma ƙwari masu cin karan masara. Aiki mai tsanani. Ina amfani da mililita 100 na knapsack in fesa a duk lita 15. Aiki ba mai tsanani sosai ba. Ina amfani da cypermethrin mililita 60 da kuma knapsack lita 15 in fesa. Domin a yi maganin ganzari mai laƙuma amfanin gona, a yi amfani da maganin dimethoid da samethoid. Ana kuma iya yin amfani da sinadari wanda ba na kimiyya ba kamar ruwan ganyen dalbejiya. Duk lokacin da zan yi feshi a gonata, ina sa kayan kariya, kuma ba na shan komai. Ina canza kayana kuma in je in yi wanka bayan na gama feshi a gonata.